ke cutar al'umma a rayuwa. Ko fahimta 'yan uwa, shaye-shaye musamman mu 'ya'ya mata, kada mu manta mu iyaye ne masu ba ma 'ya'yanmu tarbiyya. Bai kamata a same mu mata muna ta'amali da miyagun kwayoyi ba. Har zuwa yaushe matasa za mu gane illar shaye-shaye? Shaye-shaye yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo ci baya a ƙasar mu. Rugujewar tattalin arziki, sace-sace, salwantar da rayuka, ta'addanci tare da yawan mahaukata. Gidana. Alo umma. Bulliya umma. Kai. Wani ba mutaka ba. Shi ne wallahi. Mutaka. Wai ya ji me ba mutaka? Ka kama shi la ilaha illa Allah. Ka wai wai ka ne wai. Ka kama shi mutum. Ka wai ga labu ne ka wai gidana. Ni ma ba ka ba ku ne baba ku ne kan. Baba ku ne kan. Dai na bane na ba ku ne. Ga gidana. Uwa ku gidana. Wai ya Allah. Dan haka ko da yaushe yake faɗakar da al'umma domin addininmu al'adarmu ta hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Don haka matasa ku yi wa kanku karatun tanadu, ku guji sha ko sayarwa don ku zama mutane na gari a cikin ƙasa. A hatta dokar kasar mu ta Najeriya ta hana mu ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi wajen sha da kuma sayarwa. Don haka ina kira ga matasa mu baiwa hukumomi masu yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi haɗin kai domin ceto ƙasarmu daga halin da muke ciki. Wannan sako ne daga ƙungiyar shirya fina-finai na jihar Borno, wato Borno State Artist Filmmakers Association BOFMA. Ƙarƙashin jagorancin gwamnar jihar Borno, Profesa Babagana Umar Zulum.